Wato Oga Salman. Ashe in dai Allah ya tsaga rabanka ne. Ko na duka ne sai ka sha shi wallahi. Wallahi wannan da gaske ne. Ai ni tun da na ganka da san akwai labari mutum da. Wallahi ya rawa ga da zace. Ko wato kan Oga Salman. Baka san ni ba sai kwanan nan. Gaskiya ne. To ai da ka ganni gurgu ne ni. Saboda shi beti. bara nake zuwa masallacin sarki a can baya nake zuwa bara. To kwanakin ba ka san ai an sa bam. Yo na ji labari ina can tafiya man. To ina gindin wata bishiya bam ya tashi dum. Aha ba malam. Kai da Allah ya bani iko na tira kafa ta na ji ta zanzan. Tun na dora ta. Ko sai ji kai ka miƙe.